Jama'a, kun ga hoton nan da yake ƙasa na? Sunan shi Christopher Musa. Kun ga wannan da yake wannan bangaren? Sunan shi Ahmadu Bello, Saddaunan Sokoto. Abin da yasa na kafa wayannan hotuna nake so in yi magana a kai shine wannan Christopher yanzu ya dawo mana da abin da muke yi lokacin Sardauna. Lokacin da can arewa ake kallo da kuma ƙasanmu Najeriya. Na farko me arewan, na biyu kuma Najeriyan. Domin lokacin da aka sauke General Christopher Musa a matsayinsa na Chief of Defense Staff, arewa gaba ɗaya, kai ni sai in fice maka ma musulman arewa sun fi tashin hankali, sun fi nuna ɓacin ransu, sun fi nuna tashin hankali lokacin da aka cire shi, sun nuna alhininsu, sun nuna rashin jin daɗinsu. To haka ma yanzu da aka dawo da shi sai na ga kazalika ana ta nuna murna da farin ciki. Wannan me yake nunawa? Idan aka ba mutum aiki ɗan arewa aka ce ga wannan, ko kuma muka ga cewa wane kazan nan shine zai iya delivering mana, zai iya biya mana bukatunmu na yin kaza da kaza da kaza, sai kaga sunan shi Joseph, wallahi ku goyi bayan shi. Ma'amala ce da kuma abin da ya shafi mai zamantakewa da kuma mu'amala da yanda za mu yi mu taimaki junanmu mu zauna lafiya. Haka kuma idan kaga cewa wanda aka bashi nan sunan shi Rabiu, sunan shi Sani, sunan shi Mu'azu, sai kaga musulmi ne, shi ma kai Krista ka taya shi murna, domin kana ganin cewa wannan ya cancanta ne yasa aka bashi. Amma yanzu ana sake list, an zaɓi ministoci ko an zaɓi kwamishinoni ko an zaɓi kaza, za ka fara dubawa ne tukunna, sunan kake dubawa ba cancantan mutumin ba. Wanan nan musulmi ne kawai shikenan, wanan nan Krista ne shikenan. To shine muka fara cakawa kanmu wuka da kanmu mu yan arewa. Domin duk yinka a arewacin ƙasar nan baka isa ka zauna ka rayu ka ce za ka zauna ba tare da Krista ba idan kai musulmi ne. Kuma duk yinka idan kai musulmi ne baka isa ka rayu ka ce ba Krista ba. Haka ne vice versa, baka isa ba. To tunda baka isa ba, me ya kamata ka yi? Sai ka yi kokari ku nemo maslaha ma kanku, ya za mu yi mu zamantakewan nan mu. To Allah ya sa wannan celebration da muka yi na Christopher Musa ya zama mana alkhairi, ya kawo mana ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan, ya kawo mana ƙarshe duk wanda ya ce maka yanzu yana jin daɗin abin da yake faruwa a arewa, wallahi ƙarya ya yi maka. Saboda haka muna roƙon Allah ya haɗa kawunan mu 'yan arewa. Idan lokacin sallah ya ka je kai sallanka, idan lokacin wa'azinka ya ka je kai wa'azinka, ba wanda ya hana ka. Haka kuma kai Krista, kai ma idan lokacin zuwa cocin ka yi, ka je ka yi. Idan zuwa lokacin aikinka ne ka je kai, ba wanda zai hana ka. Amma mu zauna muna ma wannan, muna ta ƙara cika kanmu ne, muna kashe kanmu, muna ƙara rusa kanmu ne da sunan cewa mu muna neman ci gaba wa kanmu. Bayan da za ka yi, addinan nan sun fayyace mana, wallahi duk ƙarya muke yi. Addinan nan, addinin musulunci da ni nake ciki ya sanar da mu yadda za mu zauna da wanda ba musulmi ba. Kuma wallahi tallahi annabi shine mafi kyawun example a yadda za ka zauna da wanda ba musulmi ba. Ya zauna ya yi ɗan gida ma wanda ba musulmi ba ne ma ya koma wurin mahaifinsa lokacin ya je zai rasu. Wannan hadisin ban so in misquoting ɗin shi, amma abinda na sani shine ya je zai rasu, annabi ya zo gurinsa, gashi zai rasu, ga mahaifinsa annabi na masa kalman shahada, yana kallon baban baya so yayi. Baban ya ce masa ka faɗi abin da baban Kasim ya gaya maka. In ya faru haka, saboda me yanayin mu kenan, haka yake marta mu zauna. Allah ya sa mu dace. Allah ka haɗa kawunan mu a arewacin ƙasar nan, da Allah a yi sharing
a yi liking, a yi commenting, wannan ya yaɗu gaba ɗaya domin muna neman zaman lafiya. Da zaman lafiya ne kadai za ka iya yin sallah cikin hankalinka a kwance. Da zaman lafiya ne kadai za ka iya zuwa gona hankalinka a kwance. Mu kiyaye.